Assalamu alaikum, barka da zuwa Hausa Hot YouTube channel. A wannan bidiyon za mu yi bayani yadda ake saka emergency information a cikin waya. So wannan emergency information nan tana da amfani matuƙa ga rayuwarmu mu gabaki ɗaya. Saboda wannan emergency information za ka saka ne alhali a lokacin da kake cikin wani tsaka mai wuya ko kuma cikin wani hali mafi ƙunci na rayuwa. Kamar alal misali wani abu ya faru da kai, Allah ya kiyaye hatsari haka da sauransu. So idan ka saka wannan emergency information nan zai zo maka da sauƙi game da mutane za su fara kawo maka agaji. Sai ka saka ka danna emergency information nan naka kamar haka domin ka saka. Ka danna shi sau biyu. Zaran ka danna zai baka dama inda za ka saka information a kanka kai da kake da waya. Sa'annan kuma da information inda waɗanda za a kira domin a baka agaji da gaggawa. Sai ka danna wannan alƙalamin da ke nan gefen kamar haka. Da zaran ka danna wannan alƙalamin da ke gefe kamar haka zai baka dama. Da zaran ya baka dama sai ka saka sunanka. Ga inda aka rubuta ka saka sunanka a nan wurin nan, sunanka. Sai ka saka sunanka a daidai nan wurin nan sai ka danna sai ka saka name, suna. Misali ni zan rubuta Hausa Hot Tech. Ma'ana sunana kenan Hausa Hot Tech. Sai na zo nan bayan na sa wannan sai in zo in yi adding ɗin information ɗina. Da zaran na zo adding information ɗina sai in danna nan add information. Sai in danna bayan na danna add information ɗina zai baka address, blood group, allergy da sauransu kamar haka. Sai abu na farko da za ka fara yi shine address. Sai ka danna address ɗin nan sai ka saka address. Misali inda kake zama, gidanka da garinka da jihar da kake zama ko kuma ko duk ma ina kake zama sai ka saka address wanda za a iya cime ka a wurin a kowane lokaci. Misali ni address ina in saka Abuja, in saka Abuja, Najeriya. Ma'ana inda ni nake da zama kenan Abuja, Najeriya. Wannan shine inda nake. So sai in ƙara da saka sunan unguwan da nake da zama ko kuma wani wuri nake da zama. Misali sai in saka Block C77 Karsana Estate. Alal misali nan ne address ina. Nan shine address ɗin gidan da nake zama da inda nake gabaki ɗaya alal misali. Sai in danna wannan OK ɗin. Bayan na danna sai in zo abu na uku da za na yi shine wannan allergy ɗin nan. Ga blood group sai mu danna blood group. Sai ka saka wani blood group ne kake da. Ga blood group daban-daban akwai A positive, B positive, O negative, AB positive. Sai ka zaɓa wanne ne blood group naka. Alal misali ko da wani abu ya faru ana buƙatan a ba da jini a cikin gaggawa. Da zaran ka sa shi a wannan wayan naka za ka iya ba wa mutane dama su san cewa ainihi blood group ɗinka ga shi nan. Idan ka yi amfani da blood group ɗin nan naka sai ka danna O positive alal misali ko kuma duk wani abu. Ni alal misali nawa kenan zan danna wannan ɗinnan O positive. Ina danna shi kenan sai ya ba mu dama sai in zo nan allergy. Shi ma hakan nan zai yi sai in zaɓa in shiga allergy tunda ba abun da ke damuwa da ni sai in danna no alal misali. Sai in zo nan wurin nan bayan na zo allergy ɗin nan na gama cika shi ma sai in zo nan medication. Ina under medication ne. Likita ya ce in daina cin kaza ko kuma ga abubuwan magungunan da zan ringa sha a kai ko kuma ga wasu abubuwa da yake damuna na rashin lafiya da sauransu. Sai in danna shi ma haka tunda ba wani abu da ke damuna yanzu nan ina nan lafiya na tangararau sai in danna a'a shi ma kamar haka. Sai in zo abu na gaba shine organ donor. Organ na taɓa ba da ƙoda na, hanta na ko kuma menene indai na taɓa ba da wani organ da ke cikin jikina shi ma sai na danna. Sai in faɗi na ba da ko a'a tunda dai ban taɓa ba da komai da ke daga jikina ba sai in danna no. Haka zalika wannan
medical note shi ma haka nan, tunda babu wani abu hakan nan, shi ma sai na danna musu no, na cika shi kenan. To da zaran ka gama wannan abun nan, abu na gaba da za ka yi shine ga alƙalami nan da za ta kai ka baya, wannan alƙalamin nan da kuka ga na yi amfani da shi, sai ka danna ka koma baya. Da zaran ka koma baya, kun ga information inda na bada duk ga su nan hakan nan, wanda duk wanda ya ɗauka ya tsinta wayana ko kuma ta faɗi a halin lokacin da muka yi hatsari ko kuma wani abu, Allah ya kiyaye, zai gane cewa ai sunana kenan Hausa Hot da sauransu. Sai in zo nan in adin ɗin contact information waɗanda nake son a kira idan wani abu ya faru da ni. Misali in abu ya faru da ni, sai in zo in adin wannan inda aka sa contact information, add contact, sai in zo in danna shi. Da zarar na danna, sai in zaɓa lambobin da nake so, kamar na mamana zan fara sawa, idan na yi adin nashi, sai in nan ƙara zuwa in danna adin ɗin kuma, in ƙara danna adin ɗin kuma, in ƙara sa wani contact, ma'ana kuma in ƙara sacin na babana shi ma hakan nan. Idan na saka, sai in ƙara dubawa wani contact kuma ya kamata in ƙara. In ga na sa na mamana farko, sa'an nan na babana, sa'an nan in ƙara duba wanne ne ya kamata in sa na uku. Saboda zai iya kasancewa an kira babana ba a same shi ba, ko mamana ba a same ta ba, sai in zo in ƙara na uku. Na ukun nan sai ka ɗauko abokinka ko dai wani ɗan uwanka dai can wanda dai ka fi yarda da shi, wanda za a iya kiran shi a kowane lokaci, sai ka zaɓa. To ni alal misali zan sa Hausa Hot Tech. Alal misali abokina kenan, ɗan uwana wanda muka fi kusa da shi. Idan na gama sa wannan information ɗin nan, shi kenan sai in ƙara danna wannan alƙalami ɗin nan da yake nan, in koma baya. Da zarar na koma baya, shi kenan information ɗina ga su nan sun nuna. Duk wanda ya gan wayana, in ya shiga emergency information, zai ga waɗannan bayanan gaba ɗaya, zai ga waɗannan lambobin nan da za a iya kira, sa'an nan information ɗina da inda nake da blood group ɗina da sauransu gabaki ɗaya. Idan kana son ka tabbatar da cewa wannan sunan da ka rubuta da information ɗin nan ya je daidai, sai ka kulle wayanka. Da zaran ka kulle wayarka, sai ka gwada zuwa emergency, sai ka danna emergency. Da zaran ka danna emergency, alhali wani ya tsinta wayan nan naka, yana tunanin a'a, to wannan ai ya kulle nan, bari mu gwada emergency. Da zaran ya zo emergency, sai ya danna emergency information. Da zaran ya danna emergency information, wannan information ɗin nan naka za su fito gabaki ɗaya. Zai gane cewa ga inda kake, ga gidanka, ga blood group ɗinka. In yana da dama ya ɗauke ka ya kai ka gida, to masha Allahu. Idan kuma yana da buƙatan ya kira waɗansu, sai ya shiga wannan contact ɗin nan. Waɗannan contact ɗin nan su kaɗai ne za su ba wa mutum dama a lokacin da wayanka yake kulle, da za ya kira su. Ni alal misali na sa lambar mamana, babana da Hausa Hot Tech Channel. So waɗannan lambobin nan na ba da dama idan wani abu ya faru da ni, a kira su. So haka insha Allahu, da zaran ka sa waɗannan abubuwan a wayanka, za ka samu komai da sauƙi a cikin lamana. So idan wannan shine zuwanka na farko a wannan channel ɗin namu, muna da buƙatan ka danna mana subscribing, sa'annan ka danna notification ƙararrawa, domin duk sanda muka ɗaura wani abu mai amfani, ya amfane mu gabaki ɗaya. Sa'annan idan ka samu wannan bidiyon ta amfani rayuwanka, muna da buƙatan dan Allah ka tura ma 'yan uwanka da abokan arziki da sauran mutane gabaki ɗaya, dan Allah a yi subscribing domin cigabanmu da cigaban al'umma gabaki ɗaya. Mun gode. Allah ya bar mu tare, Allah kuma ya bar zumunci. Na gode. Ma'assalam.